Gaske ba? Ni nan na iya. Ni ban ma kai nan ba. Ni ban ma kai. Haka kai. Ni nan na iya. To ni ban ma kai nan ba. Masu ila to kwarai. Ila fi mara ila da shi ta. Ita ma nan na iya. Me? Ita ma nan na iya. Wallahi. Sai manu. Wala tsala ne wa ma. أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك على كل شيء عظيم فتبصر ويبصرون ويتبصر ويبصرون فتبصر ويبصرون من ذاك ita ma na iya wallahi ban yadda ba wallahi Allah ba to kaga ita nake kaga alaman ban iya ba to naji ban iya ba fasatu basiru wa yubsirun waje You have 1 minute remaining. bi ayyikumul maftum bi ayyikumul maftum Nan iya. Wallahi ban yadda ba. Gaskiya nan na iya. Wallahi ban yadda ba. Sai ma ba. Ar-Rahman. Kati na kare. Wallahi sai ka sa. Ka sa wani ke ba. Ka ji mana ran. Sai an ji mana. An ji mana sa. A'a. Me yasa? Ni kawai in za ka kira ni. To, zan sa. Ai kuran ki ci gaba da mun karatun nan zan sa. Hello?